yau zan nuna muku yadda ake amfani da CapCut a kwamfuta. Tun daga yadda za ka sauke shi a wannan application ɗin na Chrome, da yadda za ka buɗe sabon project, yanke bidiyo, haɗawa har zuwa export. Kuma a wannan bidiyon zan nuna muku cewa ba dole sai lallai da wannan application ɗin wato na Adobe Premiere ko kuma na After Effects za ku yi editing ɗin bidiyon kuma. Mu je zuwa cikin bidiyon. Idan ka buɗe fuskar kwamfutar ka kamar haka, so duk wata software da kake da ita, kamar ni ina amfani da Google Chrome, zan yi amfani da ita. Bari yanzu sai in yi click akan Chrome. So bayan Google Chrome ya bayyana kamar haka, za ka zo a nan wajen search ɗin nan. Za ka zo wajen search ɗin nan sai ka rubuta CapCut for PC download. CapCut for PC download za ka danna. Sai ka je sai ka danna search CapCut for PC download, gashi nan. Yanda za ka yi sai ka danna a kansa, so zai kawo ka fuska kamar haka. Bayan ya kawo ka fuska kamar haka, zai nuna maka alaman download for free, so sai ka danna download for free. So gashi nan yana downloading, ya riga da ya gama sauka, gashi nan sai ka je ka duba, gashi nan sai ka duba ka gani ina yake. Kamar already yanda ake wannan sai ka fita, gashi nan. So ni already ina da shi, ba sai na ƙara sauke wani abu ba. So kamar yanda ake saukewa, an riga da an gama saukewa. So okay, bayan ka gama sauke CapCut ɗinka, so gashi nan a nan mun fito da shi, mun riga da mun fito da CapCut ɗin. Bayan ka riga da ka gama saukewa, kamanninsa da yadda za ka gani a waya da kamanninsa a kan kwamfuta da iri ɗaya ne. So za ka yi click a kansa. Idan kana aiki da mouse ne za ka yi left click. So zai nuna maka fuska kamar haka. Bayan ya nuna maka fuska kamar haka, so akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka gansu sababbi ne. So na farko akwai create project. Na biyu akwai AI video maker, akwai record screen. Idan za ka yi record screen kamar yadda ni nake yanzu, so za ka iya aiki da nan ka yi record screen, sannan kuma har da fuskar ka za ka gani. So sannan nan long video to short zai baka dama, shi CapCut zai baka dama idan bidiyon ka yana da tsayi ma za ka mai da shi ya zama short video. Sannan AI video za ka iya creating ɗin AI video ta wannan software ɗin. Sannan AI image zai baka dama kai aiki da kai kirkiri AI, ga su nan dai duka da yawa. So nan sababbin project ɗin da nake aiki ne. Nan trash, inda in ka goge abu ba zai tafi gabaki ɗaya ba, zai baka dama idan ka dawo ka canza ra'ayi za ka ɗauko sabon, za ka dawo da bidiyon ka. So bayan CapCut ya nuna mana kamar haka, yanzu ya za a yi creating ɗin sabon project. Idan za mu creating ɗin sabon project, nan za mu taɓa gashi wannan inda aka rubuta create project, nan za ka taɓa. Bayan ka click a kai, so zai nuna maka ɓangarori guda huɗu. Na farko akwai wajen import video na ɗaya kenan, sannan akwai timeline inda za ka ga bidiyon da ka ɗauko, sannan na uku akwai inda za ka saka kala da suwaye, sannan akwai drag and drop inda za ka sa bidiyon ka yi yanke shi. So bari mu fara da ɓangaren importing. A ɓangaren importing, amfanin wajen import shine ka ɗauko bidiyo ka saka wannan, sannan idan za ka saka audio, gashi ga audio, ga text, ga stickers, ga effect, ga transition, ga caption. In za ka yi caption kamar ka kirkiri caption, ga filter, ga adjustment, duk dai ga su. So idan za ka saka bidiyo a ciki, za ka zo wajen media ɗin nan ne, sannan sai ka taɓa import. In ka taɓa import sai kawo ka nan. So bari mu yi aiki da waɗannan bidiyoyin da nake to sami misali zamu gashi na yi selecting ɗinsu. So yanzu sai in taɓa. So kun ga na yi importing ɗinsu gabaki ɗaya, bidiyoyi ne na. So idan ka ɗauka, in ka taɓa wannan alaman ta
add to track zai kawo, ka gani ya zo a nan kenan. Kun ga bidiyon in kai play ɗinsa, kun gani. So kun ga ya zo, amfanin nan kenan. Shi kuma amfanin nan gurin shine ka saka bidiyon da za ka yi yanke. Amfanin nan gurin kuma shine za ka yi da bidiyon da ka ɗauko. Amfanin nan kuma wajen bidiyo ɗin audio za ka ƙara volume, feed in, fade out, ga su nan enhance, reduce noise, duk ga su nan, ga speed, ga animation, adjustment, AI, stylize ne kuma ne ga shi nan duka. So wannan kenan. So bayan ka gama importing ɗin bidiyon ka, so kana so ka yi yanke. Yanzu za mu yi amfani da tools. Menene tools? Idan aka ce tools yana nufin abubuwan da za ka yi aiki da su wajen yankewa, cutting, wajen yayyankewa. Na farko muna da wannan, a nan ga su tools ɗin ga su a nan. Su ne a nan duka gabaki ɗaya, inda wannan so ɗin yake motsawa. Na farko muna da split, ko kuma na farko muna da undo. Na biyu muna da reset. Idan ka yi undo kana so ka dawo da shi ga reset. Na biyu kenan. Na uku muna da split. Na uku muna da delete left. Na biyar muna da delete right. Na shida muna da delete all. Muna da mark, muna da crop, muna da freeze, reverse, mirror, rotate. Sannan muna da transcript, sannan muna da split scene, muna da remove background, muna da auto adjustment, akwai enhance visual, stabilize, enhance quality, muna da extract audio, muna da isolate voice, muna da enhance, duk gasu nan anan. So amfanin wannan na farko, idan ka yanke abu kana so za ka dawo da shi. Misali, ka yanke nan gurin, ka yi amfani da wannan left, ka danna ka yanke gefe. So in kana so za ka dawo da shi sai ka danna nan, ka ga ya dawo. Idan kana so za ka yanka, ka yi amfani da split kenan. Ka gani na raba. So amfaninsa kenan. Amfanin wannan kenan. Amfanin wannan kuma, misali na dawo, in ina so zan dawo da shi. Idan ina so zan dawo da shi sai in danna nan, ka ga ya dawo ya rabu. Sannan amfanin wannan shine rabawa. Kamar misali, rabawa, kun gani na ƙara rabawa, nan ma kuma gashi nan. Kun gani na ƙara rabawa gashi nan. So amfanin wannan kuma delete left. Kana so ka yanke nan ɓangaren, daga nan zuwa nan kana so tunke, sai ka danna shi, sai ka danna shi, ka ga yanke. So kana so za ka dawo da shi sai ka taɓa nan. Shi ma amfanin wannan, shi ma idan ka danna nan, in ka taɓa shi zai yanke ma ɓangaren dama. So idan ka danna nan zai dawo. Amfanin wannan, idan kana so ka goge shi, wannan shine za ka danna, kaga ka goge shi. In kana so za ka dawo da shi gashi. Sannan amfanin wannan shine makin. In ka saka gashi ne ya fito alama. Idan kana so za ka yi wani abu, kun gani na yi makin ɗinsa, a ce daga nan zuwa nan zan sa wani abu, to kun gani. So wannan shi ne. Ok, shi ma bayan ka gama yankewa kana so za ka ƙara, za ka iya ɗauko bidiyon drag sai ka sa shi haka. Za kuma ka iya dawowa, misali sai ka taɓa wannan plus ɗin, zai zo maka a nan. Sorry, bari mu koma. A inda wannan abin yake, idan ka ce za ka saka bidiyo, to kaga wannan abin yana nan. To a duk inda yake, idan ka saka bidiyo ka taɓa, to a gurin zai kasance. Amma idan ka dawo da shi nan gefe kana so za ka ƙara, sai dai ka zo gefe sai ka taɓa, haga ya zo gefen. Kun gani? Na gani? So a gani? To wannan shine ka saka. Idan kana so, in wannan ma baka so, za ka iya dannawa, ka yi left click a kan shi, sai ka danna delete all. In wannan kake so sai ka ɗauko ka sa, gashi nan. Shi ma idan bai ma ba, sai ka goge shi, sai ka wannan. To shine wannan. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan bidiyon ya burge ka, idan a Facebook kake kallo ko a TikTok, kai following ɗin account. Idan kuma a YouTube kake kallo, ka danna subscribe,
domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora.